ji gwanin kowa mai eji akwai muke yi wata ke gaisuwa tun ba su fargaba ba su yi aune ba ai musu nisa ai ba za su dara mawa gaisuwa ka zama jinjirin wata da shadu ba ai mugun nufi ba zai taba hangawa angon sadiya ka shekara kai karko angon mariyan ma'alla da dogirwa ka zama inuwar da ke kare rana dawi su gidan ado kake ogana ba a dara ka ilimi balle suna wanda ya san ka zuciya ta yi bakuna da uwa uba su samu kalibarka duk shari da mai ki sai ya barka mai eji o makara ne sha ɗauka ɗan ƙarfan hannun da ke ɗaukar jinka ka yi mana kuma kawo masoyanmu wanda ya zo wurin ka tambas ya samu abbagun sadaka mai kyawun hali abbagun muhammad kai mai rana abbagun aliyu abbagun haidar abban umar faruk ogana ni fata na allah kara mai girma girman matsayi nake yi ma fata allah ya yi maka dan kai min gata kai min kyautukan da ban iya yin bita mai eji ogo na san ban ga ya kai ba na gode da maza mai halin gaskiya wanda irin suke wuyar samuwa shine alhaji jimai eji o hoto rade fota jinjina nake yi a gare ka mutumin kirki gai da maza mai halin gaskiya wanda irin suke wuyar samuwa shine alhaji jimai eji o hoto rade fota jinjina nake yi a gare ka mutumin kirki farkon fara kalin sarki na kira ban dubin basirar in kirkira zaitoci idan na yaushe ya kaddara Allah godiya nake kai min karawa namijin zaki gaisuwa kada dubu dubin salati gun shugaba wanda baka yi wanda ya kai darajarsa ba halaye sabu ba zan ta bakin su ba domin darajarsu ta wuce ai kushewa da maza mai halin gaskiya wanda irin suke wuyar samuwa shine alhaji jimai eji o tora defa jinjina nake yi a gare ka mutumin kirki zai shiga bai cikin gwani nawa a hankali dan matsayin sabuna ya zarce manzali zan ci mazan kwarai mai kyawun asali mai eji o kan na furta ku ganewa angon sadiya ka shekara kai karko angon mariya mu'alla da ɗau girma ni a gare na har yau ban ga kamar ka ba kaka da matsayi amma bai rude ka ba Allah ya yi ma kuɗi bai tauye ka ba amma girman kai ba ka nunawa namijin zaki gaisuwa an gogon halima jin sariya gwarzuwa na taso da ni da yara na mun zuwa zan yi gai da kai makara ma kwazo domin taimakon ka na sa ai darawa alhaji ji gwanin kowa mai eji akwai muke yi wata ke an gogon sai na Allah da arziki mai kushe halin ka zai da kwan alhaki a dalilin ka da yawa sun yi mallaki na kuɗaɗe abun hawa ba na mantawa gai da maza mai halin gaskiya wanda irin suke wuyar samuwa shine alhaji jimai eji o tora defa jinjina nake yi a gare ka mutumin kirki ka zama inuwar da ke kare rana dawi su gidan ado kake ogana ba a dara ka ilimi balle suna wanda ya san ka zuciya ta yi bakuna tunda uwa uba su samu kalibarka duk shari da mai ki sai ya barka mai eji o makara ne sha ɗauka ɗan ƙarfan hannun da ke ɗaukar jinka ka yi mana kuma kawo masoyanmu wanda ya zo wurin ka tambas ya samu girman matsayi nake yi ma fata Allah ya